mun faɗa shugaban ƙasa azzalimi ne. Wannan siyasa da yake zalunci ce, amma Allah zai magane shi. In Allah yadda, kaman yanzu ne, insha Allah. Faɗan gaskiya ake, shugaba Bola Tinubu ka sani, gwamnatinka azzalima ce, gwamnatinka zalunci take, mutane na cikin yunwa, mutane na cikin kunci, mutane na cikin wahala. Wallahi duk wannan dukiyar da ka tara, duk wannan karfin ikon naka, komanda in ci ko, to wallahi a gurin Allah baka kai mosquito in chip ba. A gurin Allah, yanzu nan Allah sai ya maganin ka. Wallahi ka sauƙaƙa wa mutane, ka tausasa wa mutane, ka kawo mutane sauƙi, ka kawo policy da za a samu sauƙi a halin da ake ciki, amma in ka ki, to Allah na nan fa inna rabbaka labil mursad. Wannan Allah na maka istidraji ne. Duk kuma waɗanda suke da hannu a ciki su sani, wallahi Allah na musu istidraji ne. Ba ruwan Allah da gemun ka wai kai shekwa ne. Ba ruwan Allah da alkyabbaka kaman kyankyaso, wallahi ba ruwan Allah da wannan. Wallahi in dai ka goyi bayan zaluncin nan, ka kara zaluncin nan, wallahi ba ruwan Allah da wannan. Allah yanzu nan zai maganin ka. Ko mun san wannan abu, ba wani magana wani ya zo ya ce mana wai ai ta addu'a. An ba annabi addu'a ne? Da aka matsa mai a Maka, addu'a ya tsaya ayi, hijira ce ayi. Aka yi na farko, aka yi na biyu, aka yi na uku. Da aka kawo mai yaƙi, kare kanshi yayi. Matsalar Najeriya ba matsalar addu'a bane. Nigeria's problem is not spiritual. Matsalar Najeriya ba matsalar addu'a bane. Matsala ne a yi gyara, a yi aikin da ya kamata. In ko an ƙi, wallahi in an ƙi ji, to ba a ƙi gani ba. Amma ba matsalar addu'a bane. Kuma duk malamin da zai ce wai lifukan mu ne, ko malam wane ne, ƙarya yake yi. Ba limamin juma'a ko limamin gari ba, wallahi ko limamin babban masallaci ko na Kudus ko na Makka ko na Madina ne, yace wai laifukan mu ne, billahi allazi la ilaha illa huwa ƙarya yake. Azzaliman shugabanni ne matsalar mu. Ka fara daga Najeriya. A Najeriya ka je Lagos, wanda ya je Lagos ya san irin banna da saban Allah da ake a Lagos. Mutum zai kwana a Lagos ya bannatar da kuɗin da ya samu, gobe zai fita zai je ya samu wasu. To me yasa mu nan da ake sallar, ake salati, ake kaza, ake cikin talauci? Saboda me? Can akwai hanyar nema, akwai abin nema, akwai abin yi. Haka ka fita Najeriya. Amma mutane za a zo a ki faɗin gaskiya, a tsaya ana kallon gaskiya girgiri a ɓoye, wai ana tsoron ka a kama mutane. Mun faɗa shugaban ƙasa azzalimi ne. Wannan siyasa da yake zalunci ce, amma Allah zai magane shi.